MAHMUD and T on the beat. Dauriya kula da biya aya Kai zan bai wasu duka. kaina na baki so a ranki yan baki bani zuciya ta aminta fada da ki ne ba zan sanya wata ba. Adana min soyayya ka san da zamani na da armashi. Ka ishin ƙara rayuwa bayan kai ba zan kulla wani ba. Bayan kai ba zan kulla wani ba. Iya kin ga shi so misali kake gare shi ba sa gidayewa akasina sakwai yawa tsakiyar sarai ne da mutuwa tafiya ba ta yiwuwa babu ke cikin waka rayuwa in kira musu ke gwada ba abin da ba zan yi kanki ba. Ai kamar juma ne da ɗan jumai ne da kai mutuka raba. Mun zaman koje ne da hanta da ne da kai waye zai raba. Tanadin sanda ne wa ruhin ka ne ba zan girgiza shi ba. Ka wuce wasu asarare ba za su kamo kafar ka ba. Na ji daɗin irin kalaman kina saka min na zuwa wanda zai bani shawarar kinki ne da shi ba majituwa na da sirri a zuci amma wuta ta so na ta ruruwa safar halayenki suke zama ne ba wannan abu ba. Wanda zai ce na barka yayi wa kansa domin yana ruwa. Ba ni dama mu dama don zamanin mu baya gidan gaba. Gaskiyar lamari ake nasa a gangara in akai hawa. Yaudarar so da ƙauna ban san amin idan ban iya ta ba. Na gani ba ta hambara na zace ban warjiya zuciya ke na bari na yin farga bakin zama mai farin jini. So na gaskiya ba haya ko kuɗi ba ya saya sannu mai martaba ba ka halin da ba ka yi min so na gani. Sanki ba zata zuci ba kya fita kuma na tabbata baki na zama gwangwani. Za ka fara gyaɗa a ciki ka gaɗa ka yi kamun haɗa kar a yi mana lahani.